Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya a cikin wannan kasar nan muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Ba za ka tabbatar da cewa ana cikin masifa ba sai irin wannan ibtila'in ya faɗa da kai. Yanzu kwanaki na ce muku an ɗauki ƙanwan mamanmu ba a ganta ba, an ce kidnapping sun ɗauke ta. Tsawon sati wajen kwana 10 dai ko ma zan ce ko sati 2 ma ana ta ciniki da su. Da kyar aka samu aka hada abin da aka kai musu suka ce aka yi musu jiya mamanmu na da gida take ce min an ce za a je a karɓo kanwanta, sai na ce to Allah ubangiji ya amince. Ana tambami bacci batun haddare muna ta jira mu ji an kawo ta ko wani abu. An kai musu kuɗin, da wanda ya kai musu kuɗin babban ɗanta da yaron shi mahaifin shi wannan babban ɗan nata mijin matar kenan yaransa duka an hada an rike su. Ba a dawo da ita ba, ita kanwa maman namu ba a dawo da ita ba. Su da suka tafi tawo da ita din su ma ba su dawo ba, an daɗe rike su gaba ɗaya. Yau mamanmu da sassafe ta tashi ni tana min banda cin amana. Wannan cin amana kuka yi babbar cin amana. Ni a gani na duk wanda yake yin abu musamman ma irin wannan abun bad din ko wani abu, mutum yana kokari ya kiyaye wasu amaninnukan saboda kan ma asirin sa ya tonu ko wani abu. Wannan cin amana ne gaskiya. Mutum an yi alkawari da ku, an ce za a kai muku kuɗi ku sako baiwar Allah, kuma wanda suka kai muku kuɗi ku riƙe ku kanku kun san wannan abin da kuka yi gaskiya ba ku kyauta ba, ya zama cin amana kenan. Wannan cin amana ne. Ai wancan abin da kuka aikata bai kai wannan abin da kuka yi laifi ba, billahi la ilaha illa huwa. Yau mutum ko dan fashi ne yaje a madmadin zai nemi kuɗi a gidan da zai yi fashi ko wani abu, idan ya kara da wata cin amana, ma'ana ya nemi matar gidan ko kuma ya yi wa wasu yaran fyaɗe ko wani abu, dandanan asirin sa yake tonuwa. Kun ga wannan cin amana ne. Wannan abin da kuka zai iya tona muku asiri ko kuma dai da sauransu ko wani abu. Gaskiya ba a kyauta ba, adalci anan ba a yi shi ba. Dan Allah dan Annabi a rayuwa mu ringa sanin cewa fa mu ma fa masu rai ne kaman kowa, kuma sannan mu ma muna son mu fito cikin jama'a mu shakata ni yawo mi warkaje mi walle. Duk inda aka ce ka cire imani da tsoron Allah a cikin zuciyarka, babu kai babu sukuni, baka da farin ciki, baka da komai. Gaskiya ɗaya ce a rayuwar duniya. Duk wanda ya tsaye da gaskiyarsa ko zai mutu da talauci, wallahi babu shi babu kunci. Kullun rayuwarsa a cikin annuri take, kullun koyaushe kuma kuna nan a cikin rayuwa. Me amfani sai dai ku ta scrolling kuna ganin wasu suna cin uwar sabada, amma kuna da a cikin rayuwa ba daɗi. Ni a gani na menene a cikin rayuwa mutum ya tsawwala lallai shi sai ya zama wani a rayuwarsa. Ai farin ciki ka samu farin cikin ka ko baka da kotaro iya na datar kama kana nishadi, ni a gani na ya fiye wa mutum, amma ba sai mutum ya sa kansa a cikin wani halin ni a ba. Gaskiya ba a kyauta ba a daidai ba. Idris, dan girman Annabi Muhammadu ka yi hakuri, kaddarar rayuwa kowa da yadda take zuwa masa. Wani idan za a fashe maka irin a halin da yake ciki yanzu, gani za ka yi gwara ma naka, duk da irin raɗaɗin da kuke ji ko wani abu, amma wani yana nan a cikin matsagaicin halin rai ko mu ci gwara ma kawai a kashe shi a halin da yake ciki yanzu. Dan addini bai bada damar bawa ya kashe kansa ba, da tuni wani ma ya daɗe da hallaka kansa. Amma gaskiya wannan abu bai yi daɗi ba. To al'umman musulmi gare mu ya kamata, ina ta faɗa a wannan lokacin sai wasu ce mahaukaciya ko kuma baki da kamun kai ko baki da tarbiyya ko wani kaza. Wannan is your inconsign, not my inconsign, okay? Kawai ni abin da na sani shine ko mahaukaci ko mai hankali ko gilli ko kilaki ko wani abu, idan gaskiya ta zo kawai a bi ta gaskiya ce. Mu tashi mu dukufa mu koma ga Allah, a dinga sallah, ai ta kai wa Allah kuka da bukatu da duk abubuwan nan da suke faruwa. Allah ubangiji ya yayyafa musu ruwan sanyi. Ba mu tabe a kallon rayuwar wani, mu sawa rayuwar wani ido ba. Mu fara sawa rayuwar mu ido, sai ku ga Allah ubangiji ya daidaita mana komai da komai. Dan Allah a koma ga Allah. Wannan masifa har ina kai.